Baby. Sani. Ya kike? Lafiya kalau wallahi. Ya gajiyar shekaran jiya? Lafiya kalau. Jiya anya na yi bacci kuwa? Kai da kamar wuya. Gaskiya da wuya ina yi. Anya na yi bacci? Kai ban yi ba. Kin zai san shi barawo ne, amma anya ya dauke ni kuwa. Kai bai sace ni ba wallahi. Kai kan miya na kai bacci. Kin san dalili? Aha, sai ka faɗa. Oh, kin sani mana. To me dalili? Sabida ke. Ko? To hannuna ma ya fara zafi. Kin san mommy ta yi tafiya zuwa India ta dawo yau kwana biyu. Ya ta dawo. Na mata sandar zuwa. Wannan tsaraba da naki da na mama. Duka wannan? Da kuma wanda zaki saka yau mu fita inda ne miki alƙawari. To amma kuma kin san menene? To wani kalan ƙarya zaki ma mama yau? Kin san kwana za mu fa. Zan ce mata friend ɗina ba lafiya tana asibiti. Zan je in gaishe ta. To kin san me zaki? Zan ya ba wata ta waya da ke akan Maryam kawai ce. Irin zan sa mata kuka haka ki sa a handsfree tana kuka irin ba wanda zai zauna da ita a asibiti waye da Allah ki taimaka ki zo kin gane ki sa a handsfree saboda mama ta ji kin gane to sai ki fito bari nuna miki kaya ba ka da dama na ji kin ga wannan riga shi nake so ki sa yau kin ga shi yayi kyau kin san ni na fi son dinkuna irin haka mara hannu irin mai tsagun nan ta baya kun gane irin pencil ga irin komai ya fita din nan din da zamu je da ke ba raini ko baki gane ba na gane na in ga ba wani gane da zai raina ni irin an ganni da ke ko baki gane ba dama ai ba a raina ni kai ba abin da zan ce maka sai dai in ce na gode Allah ya saka da alkhairi haba ai kake damu me na damuwa ai yaba kyauta tukwici haka ne yaba kyauta tukwici haka ne babu abin da ba zan iya miki ba saboda ni ma kina faranta mu shikenan ba kwa mai nagode ke wannan ki gani bari ki ga dinna wani wannan haka kin san na san color din ki na san kina son pink na san kina son pink wow to bari ki ga na hajiya kuma kun ga wannan wannan na hajiya ne kin san wannan yayi kala da irin manya farin ciki da ganin wannan kayan har da gold fa har da gwalagwalai kai har da gwalagwalai ya Nasir kana ji da ni na gode Allah saka da alkhairi Allah kuma ya ban mu tare wow wannan dinna wani haka ba ki gani gaskiya yayi kyau ko cikin nan gurin akwai kala biyar gaskiya ne sai na gode na ce Allah saka da alkhairi amin yanzu kin san me zai faru ki san yanda zaki irin dan kokkofe tsohuwan nan ki kokkofe ta ki kankana ta in kin ga dama ma ki saka hijabi sai ki saka wannan sai ki sa hijabi babba ko baki gane ba saboda kar ta gane ba asibiti zaki je ba yawa Tom, ina jira 'yan mintoci kawai ki kankane ta. Wa alaikum assalam. Na'am, da haka. Aiki Nasir ya kawo mu. Me ka miki? Sallah. Kai, wallahi. Wannan duka na wani gaya muke ce mun hada naki ma. Hada ni zan sa kai sallah. Sai ma ko bar ma ki. Kai, amma wannan yaron dan albarka ne. Wannan ya ce na wani. Ya ce wannan ma na wani. Wannan kuma ya ce naki ne. Na wannan sosai. Wannan ya ce ki saka shi. Ke egga. Wayo! Ɗinkin na ai ba na kasan nan bane yarinya. Kawai mami gaya miki. Wannan ɗinkin ba na kasan nan bane. Gold ne shi a kawo miki. Wannan kuma na wani. Mami shi daga India. Daga India ka kawo wannan? Haba hai daga ganin wannan kayan an san ba na nan kasan bane. Najeriya ina su ina wannan kayan. Ke ƴan nan.
Ni ce zan saka wannan kayan? Alhamdulillah. Ya ce ma zai rusa mana gidan nan gaba ɗaya. A ƙarya. Gina mana gidan sama. Ya rusa mana wannan gidan? Akwai ce. Aisha kina da goshi. Ai shi yasan da kina tafiya kina haka. A zo a kawo karanci a rabu da ke. Saboda Allah ne ya baki shi. Mutum bai isa ba wallahi ƙarya ne. Wallahi ahir. Wallahi tallahi kuwa. Ubangiji Allah ya miki albarka. Ai Nasir dan arziki ne. Allah ya mishi albarka. Ubangiji Allah ya sa maman shi maimaita wannan zuwa India din nan. Allah ya sa ta maimaita. Wa alaikum assalam. Rabi'a? Ina kwana? An tashi lafiya? Ya gajiya? Ya mamanku? Me yasa me ki? Na'am. Dama me? Dama Aisha ce. Aisha? Rabi'a, ai ba sai kin ce komai ba. Wannan yasa kike kame-kame? Ai ni na riga na ga da gaskiya ne. Ciki! In baki mai shiru ba idan ne miki mari, na cikin ne sai ya juya kuma ya kwanta ya yi ne. Ai ba fitowa zai ba. Aisha ciki kika yi? Shi ai kin kyauta abin da ake so kenan. Aisha, haka wayanki ya kare miki? Aisha waye miki wannan ciki? Mami Nasir ne. Shikenan daga a baki wannan kayan a leda. Aisha, wai ni yarinyar nan za ta watsa wa kasa a ido. Me kika ci da shi? Ko dai ba shi bane? Shi ne? Ayyo. A lallai kuwa. Ai baka yi ma mutum kantawaye ba, ai yayi maka kantawaye. Aisha, nawa kika ci a hannun shi? Kawai wannan kayan nan da ya baki ya kawo kika kawo min gidan nan. Shikenan a haka ke dai ka saki jiki har ya miki ciki. A makin ban kunya wallahi. Yanzu tsakani da Allah da duk wayen da kike da shi kike yawo kina yawon kaset tafiyan kaset a cikin garin nan. A ce har akwai namijin da zai cuce ki. Ke baki cuci mutum ba sai a cuce ki. Aisha na sha biya wa Aisha mama. Aisha ba ta jin magana. Ni na mata magana ta kula da yaron nan ba wanda bai san shi ba. Aisha ba ta jin magana. Aisha a'a ba damu hakuri da ai dole ni da in yi hakuri da kan yi hakuri dole na yi hakuri. Abinda da nake so da Aisha yanzu cikin nan dole ta aike shi. Yanda ba kya jin kunya ki je ki dauko shi haka kuma zan bar ki da shi har ki yawo da cikin nan har ki aiki cikin nan ki san me kika aikata ma kanki. Aisha yaron nan ko da miliyan 10 ya baki ba za ki saki jiki da shi ba. Wai kan tawayen da za ki yi ma wani sai ai miki akan karamin abu. Aisha kin zubar da wayanki gaskiya. Wannan tafiyan da kike dina to yanzu za a ce ga abin da kika dauko min ko? Ba za a cire ba. Dole a haife shi. Cikin ki ta yawo da shi a jikin ki har ki haife shi. In kika haife shi wata rana ko aka baki miliyan 15 aka ce ki zo ba ki ce ba za ki je gidan. Gaskiya kin ban mamaki kuma kin bani kunya.